Rahman Ya Rahim, Ya Allah Ya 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 Rahman Ya Rahim, Ya Jabbar Ya Qahhar, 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 Ya Jabbar Ya Rahman Ya Rahim, Ya Allah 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 Ya Rahman Ya Rahim, Ya Jabbar Ya Qahhar, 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 Ya Jabbar Ya Rahman Ya Rahim, Ya Allah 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 Ya Rahman Ya Rahim, Ya Jabbar Ya Qahhar, Ya Jabbar Ya Qahhar, Ya Jabbar Ya Qahhar, Ya Jabbar Ya Qahhar, Ya Jabbar Ya Qahhar.